Dakata. Menene hakan kike kokarin aikatawa a matsayin ki na ƴa mace mai mutunci da kima? Baby. Ka manta irin soyayya da kace kana min? Baby. Wani irin kalar so kake min? Baby na, ina son ki fiye da duk yacce zaki tunanin soyayya da nake yi miki. Sannan ina son ki fiye da yacce uwa take son ɗanta. Yawanci daga cikin maza wasu din mayaudara ne. Kuma fa duk kika kai da basu tattali wata ran za su juya miki baya. Kar in je kana ta min wannan kalaman in sakankance? To har duk macen da zaki tana faɗin haka. Yawancin su soyayya ce ta zo musu a baibai kuma sannan ba su san me suke yi ba ne. Kinga duk ma ba wannan ba. Gaskiya yanzu na fasa auren ki. Menene dalilin? Saboda ina dalili na mana. Kai ne kake son Maryam ko? Na zo in faɗa ma wata magana da baka sani ba. Yarinyar nan ta yi cikin shige ya kai so 10. Yar iska ce. Kullum tana sanya olu ko sani giwa ko mai mujiya. Ta je albarago, ta je tafa. In ba ta nan tana gidan mangoro. Haka yake. In ba ta gidan mangoro tana ibedi ko ba haka ba. Ni kai na sha ganin ta. To Fir'auna ma da ya tashi aure zuwa ne ya auro mace ta gari, ya auro musulma, masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga har ya mutu a kafiri ya mutu. Fir'auna ma ba wanda ya tashi shi Allah ne amma da ya tashi aure sai auro mata ta gari, to ya kamata ka auro mata ta gari ko domin tarbiyyar ƴaƴanka. Ina ga ma ni. Ko ba haka ba? Haka yake. Sai dai kuma ya kamata fa ne bikici akan hakan. Kuma fa komai zai iya faruwa. To amma kishi ma ai yana sawa namiji zai faɗa haka ya aibata yarinya. Kai. Kin ji dalili na? Mun taɓa yin soyayya da shi so ɗaya a baya. Saboda wasu ɗabi'unsa da na ga basu yi min ba. Halayyarsa bata zo daidai da yacce nake bukata ba. Me haka kuma? Ban gane me haka ba, wannan wayewa ce ba. In dai haka ne wayewa to Allah i wata ranta. Are you nonsense? Wannan ita ce wayewa. Ki koyi da turawa mana. Ke ba ki gane kiristoci suke ba sai yarge ta kwana 10 a ɗakin saurayinta. To kuma ni ba kiristan bace. Nan na zo wucewa wata mata take cewa saurayin yarta tace yaro ayi wasa banda ciki. Wasa zami. To ni kuma kaga a gidan ba a koya min haka ba. Ni tun da nake ma ban taba ji an ce wai saurayi in ban da ma lalacewa a ce wai budurwa ta biyo saurayi kawai dan za su yi aure? To me hakan yake nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya faɗa. Duk macen da za ta tsare mutuncinta ta kame kanta tana gaban iyayenta to ubangiji yana yi wa iyayenta bishara da aljanna. To ni ta yaya kake so ni in wulakantar da tarbiyata kawai da in saka farin ciki domin kawai in tozarta iyayena? Case close. Na fa gwada ki ne. Ƙarya ne malam. Ƙarya ne. Majoratin maza haka kuke. Sai ku fake da cewa wai kuna gwaje mace. Kuma daga zarar ta yadda da ku shikenan ko ga kun cuce ta kun tagwatsa mata rayuwa. Kuma ka sani ba zan iya auren ka ba. Saboda ko na aure ka zuciyata za ta yi ta rawa ne. In ka fita tunanina kana can tare da wata. Har ga Allah ba zan iya auren ka ba. Saboda wallahi in na aure ka har ga Allah a daren farko zan iya maka yankan rago. In yi da dan halak in dai ni ne duk sauran da zo gurin ki da zumman soyayya zai aure ki sai na lalata wannan soyayyar tunda kika ban haka mu zuba mu gani shige ka fasa. Ka ji dalilin da Isa yake wannan naka ka daina yarda da maganar shi. Look at my face. This one na baban tunkiya.